Assalamu alaikum jama'a, barkamu sake saurara cikin sabon shirin na Mr. Property. A yau shirin mu zai taɓo yadda za ka sa security a wayarka ta yadda idan tana caji ba wanda zai taɓa, kuma idan mutum ya taɓa ma caji ko ya cire ma wayarka a caji to za ta ɗauki ƙararrawar security, wato ta amsa kuwa kamar irin yadda ake a sauran ma'aikatan ko a kasuwanni. Ana nufin idan wani ce ma caji, wato za ta ɗau wani security, wata ƙarar security ta yadda duk inda kake za ta bi, za ka zo ka ga kowa yi. Wala Allah mutum yana da niyyar sace ma waya ne, ko kuma yana da niyyar ya cire ma caji ya samu kansa saboda son kai, to ga ta da ake magana irin su. Mun gode. Amma dai kafin mu je zuwa ga darasin mu, muna roƙon da Allah ku taimaka ku mana subscribing, sannan ku daure ku danna alamar ƙararrawa, saboda ta hanyar ne kawai za ku samu shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Na farko dai za mu shiga application ɗin. Gashi na full battery death alarm, shine za ka shiga application ɗin. Idan ka shiga application ɗin, ka shiga Google Play Store, za ka yi downloading ɗin shi. Za mu shiga application ɗin. Bayan mun shigo, zai nuna kamar haka. Za ka ga komai, to ga wasu kara uku na a gefen hagu daga sama inda aka rubuta full battery death alarm. Sai ka taɓa karan nan. Bayan ka taɓa zai nuna ma haka, sai ka shiga settings. Bayan ka zo settings, sai ka zo ka jawo, bayan ka jawo sai ka taɓa auto enable death alarm, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai nuna ma set password now. Gashi na set password, sai ka sa password ɗin da kake so. To mu za mu sa password ɗin mu. Mun sa, sai ka taɓa next. Mun ƙarasa password ɗin mu, sai ka sa next. Please register your email to recover your password. Za mu sa email ɗin mu mrprof@gmail.com, sai ka sa okay. Password has been set. Okay. To sai ka sa enable start automatically. Gashi nan kamar ka taɓa wannan kenan. A yanzu to za mu je mu laƙa wayar mu caji da gani. Idan na laƙa wayar caji aka cire ta, to za ka ga security amsa kowa ya tashi. Mu je mu laƙa ta. Bari gani gashi nan mun laƙa wayar nan caji. To idan muna son mu gani a ta security zai fara aiki, sai mu cire wayar caji. Gashi nan a sama kun gani a current energy flow yana tafiya, to sai mu cire wayar caji. To bayan ka cire ta, za ka ji yau, to kun gani gashi nan a tare da wannan kuwar. Don muka kawo ƙarshen darasin mu na Mr. Property. Da Allah, idan kun ji daɗin wannan bidiyon, to da Allah ku daure kuma na like shi, sannan ku share ga ƴan uwanku da abokananku saboda su ma su ƙaru. Mun gode da kallon Mr. Property. Wannan tasha ta mu ta Mr. Property ta yi fice wajen samun muku tech tutorials, wato bidiyoyi akan kimiyya da fasaha, har da